Assalamu alaikum wa rahmatullahi ƴan uwa kamar yanda kuka sani sunana na na Maryam Abubakar Gombe wanda aka fi sani da Maryam Gombe kusan kowa ya gani ya san abinda nake kawo muku akan abinda ya shafi lafiyan baki ne kula da lafiyan baki tsaftace shi tare da menene kula da kanka ko kanki daga kamuwa da abinda ya shafi ciwon hakori da sauran cututtukan baki kun ga dai wannan gashi nan dai complete ya zan ce wannan shi muke cewa phantom head shi wannan ana amfani da shi ne dama for the purpose of menene zance demonstration saboda dama kamar koyarwa ne kullum mutane sai su ce wani lokaci in ba na amfani da model ba ba sa gane wato wannan shi muke cewa phantom head kun ga dai ya kunshi gaba ɗaya kun gani sassa na baki hanci kunne ido gashi nan dai duka insha Allah yau abinda zan yi bayani shine abinda muke cewa shi kankaso shi kankaso din nan wani abu ne da yake samun mutum ko in ce kaman wani dan sore spot ne haka da yake fitowa a cikin bakin mutum kuma yakan hana shi ci ya hana shi sha sannan wurin magana ma ya tabu ko da zaka ci ka sha din dai ba yadda ake bukata ba sannan wurin magana ma sai ya zama to abu yana baka ma wahala in dai ka samu wannan abu shi wannan sore spot din da yake fitowa wani dan kurji ne yakan dauki kwana uku daga kwana 1 zuwa 3 dan daga bisani kuma sai ya zo ya fashe ya zama to kaman ansa to tun daga lokacin da ya fito zaka ga dai ya takura maka to akwai hanyoyin da ake bi ka gane cewa eh lalle wannan kankaso ke damun ka zan nuna muku asalin muhimman murare abinda muke cewa soft tissue of the oral cavity ma'ana wasu ya zance wasu structure masu laushi ma'ana namomi na cikin baki kuma wanda suka kunshi mucosa yawanci anan wannan menene shi kankaso din nan yake fitowa insha Allah hanyoyi da wuraren da yake fitowa shine akwai inda muke cewa lingual surface ma'ana karkashin harshe kenan sometimes kuma yana fitowa at the base of the tongue din akan shi harshe din then kuma ana samu abinda muke cewa labial surface cikin leaf amma kuma menene ta ciki labial surface din kuma amma dai of the leaf then kuma ana iya samu menene at the base of the gum a jikin gum margin na mutum kun gani abinda muke cewa dadashi zai iya ya fito a jikin dadashi either a bucal surface ne lingual surface ne labial surface ne of the menene na shi dadashin mutum sannan yana iya fitowa a nan cikin kuma to bucal surface kawai kaji abin ya fito sannan idan ya fito din nan kaman dan kurji dan daga bisani kaman bayan kwana 1 zuwa 3 haka sai ya fashe ya zama to kaman ulcer kaman miki kenan dan daga nan insha Allah in kai hakuri wani lokaci yana daukan daga kwana 7 ne zuwa kwana ma 12 da kanshi zai zo ya kasance menene ya warke shi baya bukatan wasu gwaje-gwaje na lab haka ko amfani da wani magani sai dai kawai hanyoyin da zaka bi din idan har abin ya dame ka sosai za a iya amfani da analgesic shi ma kuma sai ka samu menene jami'in kiwon lafiya na abin da ya shafi hakori ya rubuta maka shi san wani irin magani zai baka insha Allah dan kuma akwai abin da muke cewa mouth rinse kenan mouthwash antibacterial agent shi ma zaka iya amfani da shi ga ma hanya mafi sauki warm water and salt idan ka samu ruwan ɗuminka da gishiri ko kika samu ruwan ɗuminki da gishiri kika dan saka gishirinki haka ka dan kankanin spoon haka na tea dan da dan ruwa haka mai dan zafi wanda in ka gutsa ba za ka yi ihu ba ka zubar sai ka dan dinka yi haka koda sau 7 ko 6 ne a rana kana dan kurkura insha Allah in 3 days ma in dai kana wannan ruwan ɗumi da gishiri din zai zo ya tafi kuma duration din shi kamar yanda nace muku from 1 to 7 days wani lokaci 2 weeks wani lokaci kuma yana daukar menene 3 weeks amma ba lalle ma ya dauki 3 weeks din nan ba it depend on the type of wannan menene zance type of shi kankaso din nan sannan abubuwan da suke kashi akwai kamar irin rough food haka akwai medication akwai irin acidic food sometimes kuma is unknown causes kamar yanda kuka sani abubuwan da suka fi kawo shi ba na ce su suke kawo shi kai tsaye ba sometimes ma is unknown but akwai abin da muke cewa acidic food food din da yake dauke da wani acid ko wani irin ya zance ko irin abu mai tsami hakan nan ko raw food haka sannan kuma akwai irin vitamin D deficiency then akwai irin minor injury of the oral cavity shi ma yana menene yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo shi sannan akwai stress mutum is always stress ko kuma stress na wani abu
shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake kashi, amma wannan is treatable ne, no need of ka takura kanka ko ki takura kanka, babu wasu tests da sauransu. Insha Allah in mutum ya haƙuri zai cimma, ya zance zai cimma sauƙin shi, kuma abu ne da yake is commonly ya dami al'umma sosai. Sometimes ana samun shi wannan kankaso ɗin kamar a shekara ana iya samun 1.5 million mutanen da menene a shekara sun kamu da shi wannan matsala ɗin.